Kin zame mini garkuwa tun da kin yi na amma a zuciyar taki bani dama sayuwa zan rike ki da gaske kin ji yar kirki. Ka zamar mini dan uwa kai ne mafita a yau cikin raina zuciyata ta kace kan rike ka aje ka can cikin ruhi. Mafita ce ki a soyayya za da rike ki tun da na samu zan kula duka yar uwa tun da zuciyata ke ta yau kamu. So na gaske nake miki ki matso ki gani dan kuma batun rumo muradin zuciya ke ce haske rohe na ce komai nauna ki ne rike ki aje ba batun rake. Kan bakin ka daɗi gare su kai mun mai ta saurara rayuwa zane da kai mai daɗi ayyuka dole in tsara so ban kaunar ka na ba da shi a yau mun can abun kira har da na ka dan uwa dan kai ne garkuwa fata na dai ka san min uba gun ƴaƴa karka yau sauyi. Kin zame mini garkuwa tun da kin yi na amma a zuciyar taki bani dama sayuwa zan rike ki da gaske kin ji yar kirki. Ka zamar mini dan uwa kai ne mafita a yau cikin raina zuciyata ta kace kan rike ka aje ka can cikin ruhi. Matsayin kaunar ki gona baki ya rasa yanda zai furta aiki share yar uwa kaunar ki a raina sana inganta mahaɗin rabo ki ce kin wuce mata kin yi yorata cire na azulumi ba ni ba ta gumi fata na da ilahu ya bani kudin